Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. So bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake KYC na Baldarini. Wasu da yawa sun manta wannan mining ɗin sun aje shi, wasu kuma suna nan suna yi. So an fara KYC, don haka mutum sai ya ɗauko application login ya ci gaba da participating na wannan mining ɗin, wanda kuma suke yi to sai su ci gaba yi. Amma yanzu sun dai ba da damar fara KYC, don haka wanda yake da valid ID card nasa ko passport ko driving license, so zai fara wannan KYC. Gashi nan za mu nuna kamar haka. Mutum da ya shiga menu yanka ɓangaren hagu daga can sama, ga sunan menu. Mutum zai sauko ga home, ga team, ga profile, ga KYC, to sai ya taɓa KYC. Yawwa. In ya buɗe gashi nan suna ta bayani, kai verify ɗin account ɗinka na Baldarini da ID card wanda gwamnati ta yarda da shi, wanda ba zai wuce sama da minti 10 ba. Yawwa. Gashi nan abin da ake buƙata suka ce valid ID card, valid government issued ID card. So ID card dai da wadda gwamnati ta yarda da shi, sannan ya zama kyamara ka perfectly tana aiki, sai kuma selfie da za ka riƙe ID card ɗinka, kai selfie kai hoto. Yawwa. Shi ne sai sauran bayanan nasu dai. In ka shirya, ka taɓa start KYC. Gashi nan na taɓa, sai ka taɓa proceed. Gashi nan na taɓa proceed. So zai kai mu website nasu, ta nan za mu fara KYC. So gashi nan. Yawwa. Wannan bayanan da an yi su gashi nan. In suna magana mutum ya tabbatar komai nashi daidai ne, daidai da kuma details ɗinsa na ID card. Mutum ya yi amfani da fake verification information, to zai yi asarar Baldarini ɗinsa kamar yadda suka sanar. So mutum na farko zai zo ya sa gashi nan, wannan address ɗin kowa yana da shi. Full name na biyu, mutum zai sa cikakken sunansa wanda yake jikin valid ID card. Sai email ɗinsa da ya buɗe Baldarini. Sai mobile number ita ma. Sai country gashi nan. Sai type ID card. Mutum ya taɓa type ID card gashi nan, driving license, passport, national ID card, state ID card, voters card, har da voters card na zaɓe. Gashi nan resident card, military card, har da ma na jami'an tsaro. Har da refugee ID card gashi nan, na 'yan gudun hijira, foreign passport, ga su nan dai. So duk wanda mutum ya zaɓa, ni da yake ID card ɗina bai zama normal perfectly ba, gashi nan mutum sai ya taɓa selfie. Gashi nan want to use your camera. Gashi nan this second ask for your permission. Try again. So gashi nan dai mutum zai ɗauko, zai fito a nan, in ya ɗauka zai tafi ƙasa, zai taɓa submit. Yawwa. Wannan duk mutum yana son ya samu information direct ta Gmail ɗinsa, so sai ya sa Gmail ɗinsa ya submit ta nan. Da yake ID card ɗina baya kusa, ya ɗan samu matsala. Amma dai mutum in ya bi nan, in sha Allahu zai yi KYC sa successfully. Masha Allah. Assalamu alaikum. A mana liking da subscribing. Yawwa. Sai an ji ni kuma. Na gode.